ce Uba sani. Kaduna mun auna da ma'auni. Ta kudura musu ba canji gwamna dodar malam yayi maimai. Kun ji kidan gwamna Uba sani. Falle ce Uba sani. Yan waraka mun auna da ma'auni. Falle ce Uba sani. Tuni mun nuna da manuni. Falle ce Uba sani. An yi damuna mun sallamu rani. Falle ce Uba sani. Kaduna sai malam Uba sani. Falle ce Uba sani. Duk masu musu su za su yi rauni. Falle ce Uba sani. Mun yadda da duk tsarin Uba sani. Falle ce Uba sani. Kaduna ba canji ta bahar ni. Falle ce Uba sani. Su fito mun fito a buga ga fili. Falle ce Uba sani. Sai mun kada su rungumi kwali. Falle ce Uba sani. Jerar gwamna mun kulle da makulli. Falle ce Uba sani. Sai mun ci uban mai mugun hali. Falle ce Uba sani. Domin ko muna da dalili. Falle ce Uba sani. Ga sako da Bashir Zuntu akawunta janar shi ya aiko. Ya ce in ce gwamna na Kaduna ba maganar canji ta tabbata Kaduna sai malam. Uba sani. Gagge malam. Uba sani. Hamshakin malam. Uba sani. Nagartacce malam. Uba sani. Malam da rabin malam. Uba sani. Kaduna ba canji. Uba sani. Daga ikar har jaji. Uba sani. Gida har ma daji. Uba sani. Mun samu farin gwamna. Uba sani. Malam tuni mun auna. Uba sani. Ta tabbata mun zana. Uba sani. Shi ne zai maimaici. Uba sani. Muna a cikin yanci. Uba sani. Baya da wulaganci. Uba sani. Kuma baya muna hinci. Uba sani. Muna da muhimmanci. Uba sani. Ana maganar kwalle biyu Kaduna ga Uba sani ga Azuwaju. Ga Uba sani ga Ga Asuwaju. Chief of Staff mota da matuki. Ga Uba sani ga Asuwaju. Sani kila nono da maburki. Ga Uba sani ga Ga Asuwaju. Aminu Zaria zai sallama gwanki. Ga Gambiza TV, muryar gaskiya da wayar da kai.